Idan har ba ku da aure ko kuma ba ku balaga ba, kallon wannan bidiyo ɗin ya fi ƙarfin tunaninku. Domin kuwa akwai manya-manyan kalamai da bai kamata waɗanda ba su balaga ba su ji su. Akwai babban darasi a cikin labarin Harija Minat. Za mu fara wannan shiri ne da yadda 'yan mata suka maida kawunan su karuwan gida. Da farko ana kiransu da home girls, su ne 'yan mata ƙanana da ko auren fari ba su yi ba, suna zaune ne a gaban iyayensu ko kuma wasu 'yan uwansu. Amma ta'asar da suke tafkawa ya fi na karuwan da suke tsayuwa a titi suna jiran abokin zinan da zai zo ya ɗauke su. Akasarin waɗannan 'yan matan suna karatu ko dai a kwaleji ko kuma a jami'a, suna da wayewa irin na zamani, ba jahilai ba ne mafi yawancinsu. Yadda kuwa suke gudanar da ayyukansu na karuwanci shine kowace tana da manajanta, ma'ana kawalinta, wanda yake yawo da hotunanta a wayansa. Da yake masu sana'ar kawalanci suna da alaƙa da masu neman matan da za su yi zina a wajensu, don haka cikin sauƙi suke tallata su kuma su samu shiga wajen masu buƙatarsu. Za ku yi matuƙar mamaki idan kuka ga irin waɗannan 'yan matan suna gudanar da harkarsu na karuwanci a gida, domin sam ba su yi kama da masu wannan ɗabi'ar ba. Yara ne a fuska da shekaru, kuma suna da kamala a ɗabi'ance, jikinsu babu alamun wahala ko yunwa bare rashin gata, ba su cika yin shaye-shaye da za ka gansu ka fahimci suna aikata wani mugun hali ba. Ni ma kaina na gano irin waɗannan karuwan gidan ne dalilin wani abokina, saboda shi duk garin da zai shiga a faɗin arewacin Najeriya yana da kawalin da zai haɗa shi da irin waɗannan yaran, ko kuma cikin 'yan matan da yake mu'amalan zina da su haɗa shi da wata ƙawarsu da suke irin wannan baƙar sana'ar tare. Sai na tambaye shi dalilinsa na kula irin waɗannan 'yan matan da kusan ya yi jika da su. Amsarsa bai wuce shi mai sha'awa ne, ƙananan yara ne, kuma hulɗa da irin waɗannan matan akwai rufin asiri, ganin ba a gidajen karuwai yake zuwa ba. A cewarsa yana kwance a ɗakin hotel ɗinsa suke shigowa su kawo masa abin da yake bukata. Sannan ya ƙara da cewa shi baya son amfani da kwaroron roba, haka kuma yake gani yawancin irin waɗannan ƙananan karuwan gidan ba su son a yi mu'amala da su na zina da roba. Gaba ɗaya dai hujjojinsu ba su da makama a wajena. Na yi mamakin a duk lokacin da zan ga wata tare da shi. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wata rana da ya zo garinmu, na je hotel ɗinsa don mu gaisa, na ga wata 'yar mata ba za ta wuce shekaru 18 zuwa 19 da haihuwa ba. Kyakkyawa ce ta gani ta faɗa, tamkar iyayenta sun yi shawara da Allah kamun su haife ta. Tana da nutsuwa, kayan jikinta sun fi kuɗin kayan da ke cikin abokin zinan nata. Farasol ce, muka gaisa har zan fita, sai abokin nawa ya buƙaci na sauke ta a unguwarsu saboda ita ba ta kwana a waje. Hakan ne ya bani damar saninta sosai da abin da ya sa take karuwancin gida. Ta ce min bata san shi ba, kawalinta ne ya haɗa su, kuma wannan shine mutum na 5 da yake haɗa ta da su, kuma shine talaka a cikinsu baki ɗaya. Ta ce guda 2 gwamnoni ne suka yi zina da ita, ta faɗa min sunansu, kuma ta nuna min hotunan da su wanda bata sani ba na turawa a wayata. 2 kuma basarake ne da kuma wani sanata, sai wannan abokin nawa cikon na 5 ɗinsu, kuma a cikin watanni 2 ta yi wannan mu'amala baki ɗaya.
Ta ce, ni gaskiya da farko kawai kaɗaici ne na gaji da zaman gida ni kaɗai. Bayan da na dawo hutu gida daga jami'a, akwai wata ƙawata da take irin wannan ita ta haɗa ni da manajan nata, ta tura masa hotuna na. Bayan mako guda ya tambaye ni idan zan iya zuwa Lagos na samu gwamna. Na ce masa matsalar ba zan iya kwana a waje ba ne, amma zan iya fita daga karfe 8 na safe zuwa karfe 8 na dare babu damuwa. Bayan ya sanar da gwamna ya ce ba matsala, ko da awa 2 zan yi. Suka tura min tiket zuwa da dawowa. Ina sauka direba ya ɗauke ni sai hotel. Ban wuce awa guda ba sai gwamna ya zo muka yi hira. 4 na yamma aka dawo da ni airport. Karfe 6:30 ina gida. Abin da ya bani na turawa manajan nashi ga san shi ya ji daɗi. Ni ba wai ma saboda kuɗin na je ba, wallahi tallahi kawai dai ina sha'awa ne. Kuma ko ba komai na haɗu da mutane su ɗebe mini kewa. Kaga gidanmu, ka san mahaifina a garin nan. Kun ji hirar da na yi da wannan budurwar. Gidan kuma 'yar wani babban mutum ne a garin Kaduna. Na ci gaba da haɗuwa da irin waɗannan 'yan matan ta hanyar abokin nan nawa, kuma babba ne a gwamnatin jiha. Kowace da dalilinta na shiga karuwanci a gaban iyayenta. Wasu su ce kuɗin makaranta ne, wasu rayuwa ya yi musu tsauri, wasu sha'awa, wasu kuwa iskanci ne kawai a ci su a ba su kuɗi. Akwai wata yarinya 'yar shekaru 16 da na san wanda yake shirin aurenta, har an kai kuɗin sadaki amma an bashi. Ita ma ba ta kwana, amma daga karfe 6 zuwa 8 take zuwa. Ya ce kuma duk da ƙanƙantar shekarunta ta fi yawancin matan da yake zina da su azama da daɗin yin jima'i. Domin idan bai shirya ba ma baya gayyatar ta. Shi kuma saurayin na can yana ta surutai zai auro ƙaramar mace wacce bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Babu abin da ya fi gare mu iyaye da muke da 'ya'ya da kuma ƙanne, irin mu dukufa da addu'ar Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuri'a masu wannan badalan, mazansu da matansu. Irin abokina wane, Allah ya shirye su, ya sa su gane gaskiya. Faɗi alkhairi ko kai shiru bisa